lokaci da fatan muna lafiya. Allah mana jagora. A wannan bidiyon zan yi sani akan yadda ake creating username a Phantom Wallet da kuma yadda ake following din mutane da yadda kai ma za ka yi following din mutane da za a yi follow back ɗinka. So abin da ya sa saboda akwai alamun cewar kun ga da yadda Phantom suke ta ba mutane airdrop kuɗaɗe waɗanda suke amfani da wallet ɗinsu bayan lokaci kankare sai su ce sun sa musu wani airdrop su je su ga mutum ya dai da wasu miliyoyi wani kuma dubu ɗaruruwa. So musamman aka sage wannan shekara ta 2025 ana sa ran za a samu airdrop da masu kyau a ƙarƙashin wannan blockchain na Solana na Phantom. To yanzu gashi nan zamu jira idan ta buɗe, wanda yake da ita sai ya shiga ya setting username ɗinsa, wanda ba shi da ita kuma sai create ko kuma yayi ko kai creating ko kuma kai input wallet. In ka da ita a da sai ka ɗauko. Idan kuma ka taɓa transaction na blockchain na Solana akan MetaMask ɗinka ko Trust Wallet ɗinka, za ka ɗauko ta kawai sai ka input ɗinta a kai. Gashi nan da muka sa nan, to yanzu zan shiga zan input ne, wanda ba shi ita kawai sai ya taɓa wannan gurin da aka sa create nan, wanda kuma yake da ita sai ya taɓa na ƙasan da aka sa already have a wallet, sai ka je ka input ɗin wallet ɗinka. Yanzu zan shiga, duk da nima ba asalin ta Solana ba ce, ta Solana ɗin da amma ta wannan zan yi input ɗinsa ta ya yake Solfillia wallet zan yi input ɗinsa. To sai misali continue with Gmail, gashi nan sun saka maka misali continue with Gmail. Idan ka yi seta ta ka yi connection ɗinta da Gmail lokacin da ka yi seta, to za ka yi directly. In baka yi ba kuma sai ka taɓa nan gurin na ƙasa aza input option ɗin sai ka taɓa shi, inda wanda za mu to gashi nan sun baka option guda uku. Na farko gashi input seed phrase, nan kuma input private key, nan kuma connect hardware wallet. To yanzu zan shiga wannan ne input seed phrase, inda seed phrase zan saka. To idan ka taba shi, in ka taba shi a nan gurin za ka yi fasting din wannan passphrase din naka, sai ka yi fasting ɗinta. Gashi nan suna buƙatar guda 12 ko guda 24. to bara na importing ɗinsu yanzu. Nan sun ce input account, find account with activities. Ya ga na input ɗinsa, gashi nan zai buɗe mana account ɗin. Gashi nan mun gashi yayi successful. Sai ka sa biyu account ko kuma ka taba continue, duk ɗaya ne, amma sai ka taba continue ɗin kawai ta ci gaba da buɗewa. Misali gashi nan sai continue. Yanzu gashi kana buɗe zai baka haka nan, sai ka taba next kawai. Shi wannan daga baya ka kunna shi, sai ka taba next. Sai ka taba next. Gashi nan sun saka mi you are all done, you can now fully enjoy your wallet. Sai ka na get start again. Yawa, to yanzu gashi sai ka zo sai ka taba nan gurin misali get instant updates. Sai ka zo sai ka taba shi, ko ka taba nan gurin wannan notification ne kana so su yi maka a kowane lokacin, kuma baka da bukata sai kenan sai ka bar sa. Sai ka taba bara kawai na sa enable din. To yanzu da kai wannan abin da yake a nan gurin shine a nan gurin da suka ce create username. Gashi a nan gurin da aka saka maka mi create your username, a unique identity for your wallet. Sai ka taba gurin, idan ka taba shi haka sai kai creating din username din naka da zaka yi. Misali yawa gashi sai ka zo sai ka taba continue shi ma anan again. Ina fatan mun gani. Sai ka zo ga continue da aka saka, saboda wasu duk ba sa gani. Gashi inda aka sa continue sai ka taba continue. To a nan gurin zaka zo sai ka saka username naka, sai ka amfani da username din. Ga nan create username, your unique name for your Phantom account. Sai ka taba shi. Kawai iya wannan din zaka saka. Mu saka misali kawai sai bara input ɗinsa. Gashi kun ga gashi yanzu ya hau. Kun ga misali gashi username din Musa Wali yayi normal, sai ka na continue. To kun ga alhamdulillah gashi yayi successful, yayi creating sosai da sosai. Mun yi creating din user din ka choose bata. In kana buƙatar zaka ɗaura hoto kuma zaka iya ɗauko hoton da zaka ɗaura a gurin sai ka saka. Yanzu kawai shikenan yayi, kawai sai ka danna nan back ɗin nan, sai ka dan wannan keyboard ta sama sai kai back. Okay, to ko bai yi saving din bane.
a ban ga sun samu saving afuwa. Idan ka zo nan din sai ka taba wajen collective din nan. Idan ka taba collective sai ka zo sai ka misali yi searching wani abu ne yake so ya kasance a matsayin misalin to ko bara ko in sa makullin nan, za ka iya sa ko da key din nan makullin nan haka kafin daga baya in canza. A kana sakawa ka shi kenan kawai sai ka zo sai ka misali saving, sai kai saving ɗinsa. Ka kana yin saving gashi yayi, gashi sun sa anonymous auto din nan ga sauransu. Sai ka zo gashi secret phrase ba ruwanka da wannan ko sai ka na continue again. Daga gashi nan ok. Dan ka suka ce misali link your wallet, choose the wallet that show up on the other device. To sai ka kawai sai ka choose ko ka na continue again, sai ya zamto yayi connecting da ita wannan wallet din da muka sa misali. Kai sai ka sa continue. Gashi nan misali gashi ya kammala. Suka sai misali public address gashi nan only token or collectively send you to your username will be sent to this address. Ga wannan address din, ga address na Solana, ga na Ethereum, ga na Base, ga Polygon. Wannan EVN wallet ne wannan guda ukun. Sai na Bitcoin sai ka na create username again, sai ka na create username. To kana yi shikenan ya riga yayi. Da kaya wannan ka riga ka kammala creating din username. Ok mu dan jira ya shi yana creating zai tabbatar mana da username din namu yayi successful. Alhamdulillah sai yanzu creating din yayi. Zaga idan ka saka suka ce maka bai ba ko su sa maka yaki saboda network ne, zaka iya komawa baya ka saki maimaitawa. To dan sai mu zo kaga username sa creating yayi sai mu danna done din nan. Da muka danna done to yanzu shikenan ya riga yayi. Za ga username din ya hau a sama. Amma na canza wancan hoton da na fara sa a farko. Ga username din a sama na canza shi, na saka wani mai daban ba mai makullin ba. Ina ga wanda na saka saboda kar wani ya ce zai yi following din, zai danna following ina kuma ya ga ba haka bane. Gashi nan ga wanda na saka na mai alamar love. To yanzu sai ka dawo baya. Sai idan kana so kai following din mutum fa, kana so kai following din mutum sai ka zo nan gurin wannan alamar searching din nan ga ta na nuna, sai ka taba ta haka, sai ka taba alamar searching. In ka taba alamar searching kawai kana sai ka rubuta Musa Wali kawai, ko iya Musa Wali din ka saka za ga mutum kawai sai kai following dinsa. Misali idan akwai wani wanda kake ganin kana so ka gani saboda nawa ne wannan zai iya gashi ma ya fito kuma gashi ya zo gashi a nan gurin kawai sai ka yana follow, yana sa maka shi kawai sai ka yana follow. Gashi nan follow 0 saboda zai creating dinsa, sai ka yana following kawai sai ka yi following dinsa. To shi ma duk wanda ya following ɗinka kuma za ka gan sai ka follow back ɗinsa. Saboda haka duk wanda ya ga bidiyon idan ya sacin ya following ɗina to ni ma zan yi following ɗinsa. So saboda haka duk wanda ka yi following ɗinsa zai su gaya maka wani ya following ɗinka kai ma sai ka follow back ɗinsa. Wannan haka yake ta nan saboda hakan zai yana da matuƙar muhimmanci. Duk wanda ka yi following ɗinsa shi ma ya following ɗinka. Saboda za su duba wanda suke idan an tashi community ɗin kowa suwaye suke following ɗinsa suwaye following. Da ya danganta da irin airdrop ɗin da za su rarraba zai zamto mutum ya samu. Allah ya samu dace. Allah kuma ya mana jagora. Wannan shine yadda ake creating din da kuma yadda ake following din mutane. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke follow back idan kana so ka wanda suka following din ka dan kuma ka following din su sai ka dawo ko ka danna bangaren searching din ko kuma ka shiga directly ka je ka bukan wannan username ɗinka. Amma dai mafi sauki ka shiga wajen searching din. Misali in ka shiga wajen searching din haka sai ka zo sai ka rubuta username din naka normal za ka rubuta. Misali gashi Musa Wali ga shi nan. Ok yawa akwai Musa kaza Musa Wali gashi nan. Sai ka zo sai ka danna shaka. Idan ka danna kansu za ga misali gashi nan kaga mutum 5 sun yi following. To sai ka zo sai ka taba kan follow din. Ka taba kan following din idan sun zo za ga sunan waɗanda suka yi following din naka kowanne sai ka taba kan username din nashi. Sai misali na farkon nan sai ka taba shi. Ok yawa sai ka taba kan na farko, kana taba kansa kaga gashi ya sa maka mi follow kai ma sai kai following dinsa. Ka gani sai kai following dinsa ga shi kenan shi ma
ka yi following ɗinsa shi ma ya following ɗinka. Sai kuma ka zo shi na biyun nan dukan shi wannan shi ma sai ka taɓa kansa haka. Yawwa shi ma sai ka zo sai ka yi follow ɗinsa, sai ka yi following ɗinsa ga shi ma ka yi following ɗinsa. To haka tsarin yake, duk wanda ka yi following ɗinsa shi ma sai ka zo ɗinsa. To Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagora. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.